Na san me yake tafe da kai. Kana so ka zama gaye ne ka fi kowa arewa. Boka, Kana so ka fi Yusuf Gaiso. Kana so ka fi TJ Fashion and Designer. Kana so ka fi Don Soje. An gama. Amma ya maka mari 20. Mari 20? Gaskiya gwandan haƙura. Gwandan da aka hansu daga disco. Ya fi mun gaskiya gwandan da aka hansu daga disco. Ya fi mun kawai. Na san me yake tafe da kai. Yarinya ne ta walakanta ka. Kake so a kurmantar da ita. Ta daina gani, ta daina ji. An gama. Yanzu ya tafi. Da ta haukace. Duk amu na gaisa. Ta haukace? Ta kurmance? Ta bijeji yanzu haka? Kai da ka ta mana. Kana da hotonta? Yarinyar da ta walakanta ni? Dole ina da hotonta. Mu gani. Ya ta ce ba. Yarka?